Yau ne dai a wurin training aka hango Hamfasili cike da fushi ganin cewa wasu daga cikin 'yan wasan Barcelona sun zo wurin a makare. Minti ɗaya kenan. Sun makara minti ɗaya. Ana gani dai minti ɗaya. Sun ƙara minti biyu. Sun yi makaran minti biyu. Ana gani ga na minti biyu, minti uku. Wannan abin ai ya zo da raini minti uku. Har yanzu ba ku fito training ba. Da yake minti biyar. To ga nan sun samu ƙwaƙwaran makara na minti biyar, shida, bakwai. Ka gani? Wannan lamari ya zo da raini. Ka ga 'yan wasan, ka ga masu horaswa suna nan suna jira. To da dukkan alamu wani ya fara fita. Taji ya zo a makare. Ga nan yana shafa kai. Sai ka an shi hukunci ga Gabi. To ka ga wasu nan daga cikin ka gani ko? Ga nan Ferran Torres ne wancan, ga Rafinha shi ma a makare. Ga Julius Kunde ya zo shi ma a makare. Dama shi ya saba zuwa a makare ko da yaushe. Amma wa'innan ɗin sun zo akan lokacin da zai iya musu uzuri. Da dukkan alamu za ka hango wasu ga su nan zuwa ba su gama cika bayan ka lura. Ga ƴan gashi can ga Olmo. Ka ga Yamal. A'a, Lamine Yamal shi da yake ma ɗan iska ne, raye-raye ma yake ya zo kuma a makaran. Ka gani? Sun zo a makare ba za su yi gudu ba kuma. Ga Fermin Lopez, Ansu Fati, Inigo Martinez duka a makare suka zo ga su nan su huɗu. Kun lura za ku ga hotonsu nan daga ƙasa, kaga ɗan iska. Ni ma yake rawan Bello da Rocky. Ka gani? To yau benci za ku ci ɗan ubanku, yau benci za a ajiye ku a wasan ku da Inter Milan. Lamine Yamal, Fermin Lopez, Ansu Fati, Inigo Martinez dukkan su yau a makare suka zo training. Ga nan kuma ran shi a ɓace, kaga Gabi ya zo ya wuce su. Dole ka kalle su kar ya tambaye su me haka? Me haka? Ga Gabi ya zo da ya zo ma a bayan sa har ya wuce su yana warm up. Yana shakka ga yana ya wuce su, kaga su yanzu suka fara gudu. Ina ganin Iliyoyi sun ci bulala ba. Ka gani? Yana me haka wulakanci? To ku je can ku tsaya. Ka gan su can? Ka gani? Ku je can ku tsaya. Ku je can ku tsaya. A suna a gefe. Yau training ɗinsu daban za su yi. A yau za ku anshi bulala. Kai Yamal ba gudun da za ka yi, ka dawo za ka anshi bulala ne. Ba iskanci ba. Ga nan da shi da Arojo duka a makare suka zo. Kun gani? A makare.